Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkamu da lokaci da fatan mun tashi lafiya. Insha Allah wanda suka siya Meta Force kada dai ku manta kuna aiki wani hannun injiniya na Arewa Computer. Wannan update ne akan Meta Force. Yanzu nuna muku za ku yi swapping din wannan FRC da kuka samu. Za ku ji kwana biyu babu updates duba da la'akari da wancan private video namu na harkar forex trade da muke shi ya dan rike amma insha Allah very soon zamu da update. So don nuna maka za ka yi swapping din wannan coin naka na FRC da ka samu. In ka duba gashi yana da SFC, kun gan shi ko SFC, wato shi wannan coin din da zake stable coins wanda za ka zo ka siya ainihin za su yi first coin da shi nan gaba insha Allah za a yi swapping. To nan za ka zo nan ka zo browser naka ka je ka taba inda akwai Meta Force din da ka yi taba history, amma kuma ka je ka paste din wannan link din da na baku, ko kuma ka duba kasan description video za ka samu link ko kuma referral link kuma nawa ka taba zai ka kamar za ka sake registration ne da ka saba shiga ka cire wannan ka saka Polygon Matic kamar da ka saba ka cire wannan Ethereum din ka sa Polygon Matic. So abin da za ka yi anan sai ka zo ka taba wannan project da kuke gani ko isa ke gaya muku kokari ku sai ba da ma ka sai shi in suka dawo kuma aka dawo sai za ka sai dai ka sai ya tsada. Isa ke ta gaya mutane ku kokari ku sai shi ku sai wannan abu. So kaga already na registration. So in kuka lura anan gurin gashi a inda aka ce na yi swapping zuwa a version 2. To anan gurin ka taba haka kawai sai ka taba kamar haka. So yanzu yana kokari sai ka zo ka take approve, sai ka saka password da ka san kana saka a wayarka. Ni ma na saka password dina, yana kokarin yin approving. So insha Allah yanzu yi swapping. So insha Allah yanzu ya riga da ya gama yi, zuwa wasu 'yan lokuta da zan dawo in duba insha Allah da za ka ga ainihin kamar nan da zuwa gobe za ka ga wannan coin din daga irin wannan ya sauka a nan gurin ya zama stable force classes kenan. So insha Allah kuma za a zo a bada za a yi launching din coin da za a zo a yi swapping da shi, wanda za ka iya swapping da wannan FC naka. To don haka kowannen ku haka ya kamata ya yi. Bari in sake maimaita na kamar ya kamata ya yi wani zuma yana iya ɗaukar lokaci. To bari in sake approving, kaga da na yi bai yanzu zan sake approving, sai in sake maimaitawa ne approving. Ka tabbata kana da kana da Polygon kamar 0.50 ko 0.20 akalla daidai ko rabin dala haka. To yanzu gashi zai yi insha Allah. Yanzu yana processing, kun ga yana na unlocking yanzu na sake yi. So sun ce ma yana ya riga ya yi already, ya riga transaction failed, yawancin ya riga ya yi na farkon nan. So haka za ka bin account guda 5 kake da su, haka za ka bi duka musu. Idan ka lura a nan gurin bari koma main account ko wani ɗayan account ɗin ka gani wanda na riga na yi shi, za ga a shi ba haka zai nuna min ba, ma'ana zai nuna min successfully na riga na yi shi. Bari in je login, za ga shi yanzu nuna min na riga na yi swapping din, za ga ya yi successfully saboda sai da na fara yin wani kafin na nuna muku video. So kaga wannan kaga gashi kaga na swapping daga nan gashi ya mika. Yanzu abin da rage mana kawai launching wannan coin da nan zamu iya canja wannan coin din daga nan zuwa wannan. Gashi in ka lura ga nan na yi kai level 1 2 3 4 5 6 shine 0 level anan kenan, 0 level anan a royalty NFT kenan a 0 level nake. To ina fatan kowanne ya riga ya gani launching new features. So shi ma gani yana bai riga da ana kan launching da NFT ana kokari a launching. Dan haka kowannen ku wanda yake so ya ga ainihin wannan stable coin nashi, to nan ya kamata ya taba ya ganta. So insha Allah inda ko wani update akai zan zo ne muku insha Allah akan Meta Force. Sai mun hada ku a video na gaba. Arewa Computer sign out.